Assalamu alaikum. A wannan darasin za mu koyi kalmomi guda 20 wanda suka shafi aure da kuma bukunkuna haka. Gashi nan shine aka ce 20 sentences related to marriage with their Hausa translations. Jumloli guda 20 wanda suka danganci aure da kuma fassararsu da Hausa. 20 sentences related to marriage with their Hausa translations. Jumloli guda 20 wanda suka shafi aure da kuma fassararsu da Hausa. Na ɗaya, the wedding will take place next month. The wedding will take place next month. Auren zai kasance watan gobe. Auren zai kasance watan gobe. Na biyu, wannan star ɗin babu ruwanku da su. Ga sanan wannan ta farkon nan. Za ku ga gashi nan wannan star haka a farko, to babu ruwanku da su, ga sanan ina goge su. Kawai dai mun ɗan ƙara rubutun ado ne. Na biyu, the bride looked beautiful in her dress. The bride looked beautiful in her dress. Amaryar ta yi kyau sosai cikin kayanta. Amaryar ta yi kyau sosai cikin kayanta, ma'ana ta yi kyau sosai a cikin kayan da ta saka. Na uku, the groom is excited for the big day. The groom is excited for the big day. Angon yana farin ciki da babbar ranar. Angon yana farin ciki da babbar ranar. Wato kamar ranar ɗaurin auren nasu kenan. Na hudu, they exchanged engagement rings. They exchanged engagement rings. Sun musanya zobunan alƙawari. Sun musanya zobuna na alƙawari. Engagement rings shine zoben alƙawari. Zoben da ake sawa idan za a aure, kamar Kiristoci ne suke haka. Za ta sa maka zobe, kai ma ka sa mata. Za mu tashi a na biyar. Na biyar. Ok, kamar da kuke gani, za mu tashi a na biyar. Na biyar, the dowry was paid before the wedding. The dowry was paid before the wedding. An biya sadaki kafin auren. Dowry shine sadaki, wannan kalmar dowry. An biya sadakin kafin auren shine the dowry was paid before the wedding. Na shida, the wedding ceremony was held in the large hall. The wedding ceremony was held in the large hall. An yi bikin auren a babban ɗaki. Hall shine kamar ɗakin taro, shine hall. To an yi bikin a babban ɗaki. Na bakwai, they made their vows in front of everyone. They made their vows in front of everyone. Sun yi rantsuwarsu a gaban kowa. Sun yi rantsuwarsu a gaban kowa. Vows. Vow shine kamar rantsuwa, wannan kalmar. Na takwas, the reception was full of joy and laughter. The reception was full of joy and laughter. Taron cin abincin cike yake da farin ciki da dariya. Taron cin abincin cike yake da farin ciki da dariya. Za mu tashi a na tara. Na tara, the husband is caring and supportive. The husband is caring and supportive. Mijin mai kulawa ne da tallafawa. Mijin mai kulawa ne da tallafawa ko kuma da taimakawa. Caring shine mai kulawa, caring. Supportive kuma mai taimakawa ko mai tallafawa. Na goma, the wife prepared a special meal for the family. The wife prepared a special meal for the family. Matar ta shirya abinci na musamman ga iyalanta. The wife prepared a special meal for her family. Matar ta shirya abinci na musamman ga iyalanta. Na 11. Their loves
grows stronger every day. Their loves grows stronger every day. Ƙaunarsu tana ƙaruwa kowace rana. Na 12. They are planning for their honeymoon trip. They are planning for their honeymoon. They are planning their honeymoon trip. They are planning their honeymoon trip. Suna shirya tafiyar hutun cin amarcinsu. Suna shirya tafiyar hutun cin amarcinsu. Za mu tashi a na 13. Na 13. Family members gathered for the wedding. Family members gathered for the wedding. 'Yan uwa sun taru domin biki. 'Yan uwa sun taru don bikin aure. 'Yan uwa sun taru don bikin aure. Na 14. They received many blessings from elders. They received many blessings from elders. Sun karɓi albarka da yawa daga tsofaffi ko daga manya kenan. Ma'ana an sa musu albarka sosai, manya sun sa musu albarka. Na 15. The tradition of marriage is important in our culture. The tradition of marriage is important in our culture. Al'adar aure tana da muhimmanci a cikin al'adunmu. Al'adar aure tana da muhimmanci a cikin al'adunmu. Na 16. Their union was celebrated by anyone. Their union was celebrated by anyone. Dukkan mutane sun yi murnar haɗuwarsu. Union shine haɗuwa. Dukkan mutane sun yi murnar haɗuwarsu. Celebrated shine kamar murna. Za mu tashi a na 17. Na 17. Commitment to each other is the foundation of marriage. Commitment to each other is the foundation of marriage. Alƙawari ga juna shine tushen aure. Alƙawari ga juna shine tushen aure. Na 18. The couple danced together during the reception. The couple danced together during the reception. Ma'auratan sun yi rawa tare a lokacin taron cin abinci. Na 19. They celebrated their wedding anniversary last week. They celebrated their wedding anniversary last week. Sun yi murnar cikar aurensu shekara guda makon da ya gabata. Na 20. The marriage ceremony was a memorable event. The marriage ceremony was a memorable event. Bikin auren ya kasance abin tunawa sosai. Bikin auren ya kasance abin tunawa sosai.